ƙasa amma ana rushe ƙasar. Faɗa na ƙabilanci aƙidanci na so ya mamaye ƙasar haka. Najeriyar nan ce ƙasa amma ana rushe ƙasar. Faɗa na ƙabilanci aƙidanci na so ya mamaye ƙasar haka. Najeriyar nan ce ƙasa amma ana rushe ƙasar. Faɗa na ƙabilanci aƙidanci na so ya mamaye ƙasar duka. Da sunan mai rama magagin wanda ya mu ƙasa-ƙasa, shi bayo mu kala-kala na ƙabilu zaune cikin ƙasa. Shi ya halasta mu rayu tare da juna ya hana yin kisa. Ya ni'imomi da yawa wajibi ne ai gode masa haka. Najeriyar nan ce ƙasa amma ana rushe ƙasar. Faɗa na ƙabilanci aƙidanci na so ya mamaye ƙasar haka. Rabbi salati mai yawa kai ta yi ga Muhammadu mai maka. Sa'alinsa su Fatima fitulun Allah masu haskaka. Yarda da zaɓaɓɓun sahabbai mazanci ya turmi shadaka. Sadika masu rike ta farki na da na yau da na gobe su duka. Najeriyar nan ce ƙasa amma ana rushe ƙasar. Faɗa na ƙabilanci aƙidanci na so ya mamaye ƙasar haka. Yan hikima suka ce fa wai gyara kaya ba mu raba ba ne. Yar faɗakarwa zan yi gunyan ƙasa ta ba raini ba ne. An saki layi ne ƙasar to hakan ne ko ba hakan ba ne. Mun yi sake an yi sakiya ba ruwa ai ba daidai ba ne haka. Najeriyar nan ce ƙasa amma ana rushe ƙasar. Faɗa na ƙabilanci aƙidanci na so ya mamaye ƙasar haka. Da ƙasar fa akwai zaman lafiya san ba wani firgici. Sannu ta rikici ta kunnu musamman nan a arewaci. Sai a fake da awar aƙida ake yi kanar rikici. Ko da awar Islam ake ko Kiristanci duka ɗaiɗayan haka. Najeriyar nan ce ƙasa amma ana rushe ƙasar. Faɗa na ƙabilanci aƙidanci na so ya mamaye ƙasar haka. Sanda ƙasar mu ake zaman lafiya ba tashin hankali. Masu sana'a na ta yi masu noma hatsi har dankali. Masu sana'ar hannu ma na ta yi har masu kuli-kuli. Lebura har ma ofisoshi muna jin daɗin rayuwa duka. Najeriyar nan ce ƙasa amma ana rushe ƙasar. Faɗa na ƙabilanci aƙidanci na so ya mamaye ƙasar haka. An saki hanyar gaskiya masu mulki kowa na gani. Masu kuɗi sun gaffala malamai kuma sun take sani. Sun zama tamkar bambadawa wajen masu mulkin zamani. Sai take gaskiya suke malamai ba su ce musu ya ake haka. Najeriyar nan ce ƙasa amma ana rushe ƙasar. Faɗa na ƙabilanci aƙidanci na so ya mamaye ƙasar haka. Ba su kira kan ai zama lau da juna ai ta hankuri. Gun wa'azinsu na kasuwa da masallatai a cikin gari. Koko don hudu ba na ran juma'a in sun hau mambari. Koko a ranar lahadi a majami'a coci suna faɗin haka. Najeriyar nan ce ƙasa amma ana rushe ƙasar. Faɗa na ƙabilanci aƙidanci na so ya mamaye ƙasar haka. Masu shirin rushe kasar sun bi hanyoyi na filosofa. Sai suka ɗau rikicin aƙida da addini ya zamo kafa. Wacce suke raba kan mutane su sa gabar su ta zurfafa. Sai suka kirkiri 'yan ta'adda arewa tana da tangaɗi haka. Najeriyar nan ce ƙasa amma ana rushe ƙasar. Faɗa na ƙabilanci aƙidanci na so ya mamaye ƙasar haka.
a yau shi ma bai tsira ba. To fa bare na wajen haba yan uwa wai ko ba mu lura ba. Mun yi kama da irin mazauna a daji dabbobi suke haka. Najeriyar nan ce ƙasa, amma ana rushe ƙasar. Faɗa na ƙabilanci aƙidanci na so ya mamaye ƙasar haka. Ko ka ji an rikide da sunan ɓarayin shanu akai hari, akai farin bisa kan rugage a daji ko gefen gari. Duk a kashe su a koren shanu su gwamnati na ji ta bari. Har da manoma yau da ke tafiya gona a kashe su can duka. Najeriyar nan ce ƙasa, amma ana rushe ƙasar. Faɗa na ƙabilanci aƙidanci na so ya mamaye ƙasar haka. Zaki ya buɗe haƙora tumakai babu wajen gudu. Ga maharanan kala-kala a arewa ba su zuwa kudu. To me yasa wai sai arewa ake yi ba su zuwa kudu? Ni faɗakarwa na yi gangar wa'azi na doka don mu faɗaka. Najeriyar nan ce ƙasa, amma ana rushe ƙasar. Faɗa na ƙabilanci aƙidanci na so ya mamaye ƙasar haka. Ai mafitar mu guda ɗaya mu rike Allahu da gaskiya. Tun daga manya har ƙanana mu zo duka hanya ce ɗaya. Duk lamarin da ya gagare mu je gun Allah zai iya. Sai mu bi tsarin rayuwa wanda Allah ya yi mana za mu ɗaukaka. Najeriyar nan ce ƙasa, amma ana rushe ƙasar. Faɗa na ƙabilanci aƙidanci na so ya mamaye ƙasar haka. Muhammadu Awwal Al-Yaqini uban su Usainu uban Hassan. Na yi kira da mu daina yin rikici na aƙida ko kaɗan. Fata na ni gambo shi ne mutane sauraron kiran. Rabbi ka yafe kurakuran da muka yi ka har haɗa kanmu duka. Najeriyar nan ce ƙasa, amma ana rushe ƙasar. Faɗa na ƙabilanci aƙidanci na so ya mamaye ƙasar haka. Najeriyar nan ce ƙasa, amma ana rushe ƙasar. Faɗa na ƙabilanci aƙidanci na so ya mamaye ƙasar.